kasuwa da ma ɓangaren sunana Shagaru Usman Yusuf, ni ne ciyaman na masu sayan shanu na wannan babban kasuwa na jiya-jiya da take Abuja babban birnin tarayya. ranka da za mu so mu ji gudunmuwa da kuke ba wa wannan ƙungiya da ma kuma ta yamma ka samu kanka a wannan matsayi. Alhamdulillah, wannan kungiya da muka kafa na sai da shanu na wannan babban kasuwa yau ta kusan akalla wajen shekara 20 tun da muka taso daga garki muka dawo na kuma ana nan kuka a wannan kungiya ta muna taimakon kanmu da kanmu kuma da wasu ma wanda ba yan cikin kungiyar mu muna taimaka ma marayu da sauransu da na cikin kungiya da na wajen kungiya. Sai za mu so mu ji nau'in aikace-aikacen da wannan ƙungiya take. Na farko kamar abin da na fara gaya maki wannan kungiya muna ɗaukar nauyin marayu daga ciki muna ɗaukar kuma daga cikin 'ya'yanta akwai wanda ba su da hali muna taimaka musu makarantun yara da sauransu kuma yanayin sana'a wanda ya samu matsala kamar dabbansa ya mutu da sauransu duk muna taimaka wani shashin kuɗi a bashi kuma a gwamnatance muna ba gwamnati haɗin kai sosai gwamnati ma tana kula da mu daidai ba. Wani shawara za ka ba wa al'umma da kake jagoranta a ƙarƙashin ka tabbacin da alhamdulillah a matsayinmu na 'yan arewa wanda muke wannan kasuwanci babban sharan da zan kare kiran al'ummarmu a kowane lokaci mu zama masu bin doka da oda idan muka zama masu bin doka sai da zaman lafiya komai zai ci gaba muna kira a duk inda 'ya'yan ƙungiyarmu suke su zama masu ladabi da biyayya su zama masu bin doka musamman ga ma'aikata an ɗauko kaya an haɗu da su a hanya mutum ya san irin lafazi da kalamai da zai yi saboda wani lokaci akan sami matsala aka tsakanin masu kaya da ma'aikata. turan kai ne ga ka shugaba a wannan kasuwa kuma ga kaɗan kasuwa za mu so ka tallata hajar ka ga masu kallo da musamman bangaren ka na shanu. To alhamdulillah muna kira ga masu kwastomomi muna kiransu wannan kasuwa babban kasuwa ne muna sayar shanu sauƙin aka zo za a samu duk kalan da kake so daga 500 300 miliyan 1 miliyan 2 miliyan 3 har miliyan 4 yanayin kudinka iya shagalin kuma akwai bangaren raguna su ma ana samun sauƙi muna kiran kwastoma insha Allah duk wanda ya ji wannan ya zo ya garzayo yanzu insha Allah zai samu rangwami. To ga wanda yake sha'awar mu'amala da kai adres da rangwami. Ga wanda yake bukatar mu'amala da mu ga ofishinmu nan a babban kasuwan da yake jeje international market a cattle dealers association number waya ta shi ne 08036879694. Alhamdulillah me sunan gidan Emi Hausa TV. Emi Hausa TV. Ok, to muna muku fatan alkhairi da zuwan ku da kuka yi da wannan ba da gudunmawa na mu tallata hajan Allah ya sa Allah ya ba ku ikon tallata mana da ma sauran wasu gabaki.